hanyoyin da zaki bi ki gamsar da mijinki a lokacin da yake cinki. Kar ki kwanta wa mijinki kamar ruwa. Ki yi kokari ki dinga lelaya su ta ko ina daga lokacin da ya fara cinki. Ki dinga tattaba shi, kina kirsa, kina kukan daɗi, kina ɗaga masa hankali da wannan kirsan. Ki tsotsi nononsa, ki sa masa harshenki a cikin kunnensa, ki dinga wasa da shi a cikin kunnensa. Ki dinga wasa da kan nonuwansa, kina shafa mararsa, kina shafa gadon bayansa, kansa, kunnuwansa. Kar ki bari ki kwanta kamar ruwa. In kika kwanta kamar ruwa ba za ki gamsar da shi ba. Ki dinga dagewa, kina ɗaga maranki idan kina taimakonsa. Ki ɗaga maranki yana yin sama yana yin ƙasa. A lokacin da ya zo bugawa ke kuma ki ɗaga maranki ku manne tare. In ya tashi ke ma ki matsar da kwantar da maranki ƙasa yana bugowa ciki, kina ɗaga maranki kina taimaka masa yana taɓo albasar cikin gindinki da ya kamata ya taɓa. Ki san yadda duk abin da mijinki yake son ki taɓa masa. Idan yana cinkin nan ki dinga wasa da saman nipples ɗin shi nan, saman nonon nan. Kina ɗan wasa da shi, ki sa harshe ki kina a jiki, kina zazzagaye kan rawun ɗin nipples ɗin da harshen ki. Musamman idan mijinki yana da kan nono. Kin san akwai mazan da nonon su shi ciki yana ciki baya fitowa. Akwai kuma wanda kan nono yake bullowa nipples ɗin. To irin waɗannan sun fi daɗin ga tsotsa kuma sannan nono yana kai musu sensitive areas yawanci. Ki samu kan nono kina da shi, kina wasa da shi. Idan kika sa wa mijinki yana cikin burarsa na cikin gindinki, kika sa masa harshenki a kunne, har wani kukansa, wani nishinsa, wani canjawa yake, har za ki ji wani ƙaimi yake ƙarawa. Yana zunkuɗa miki, yana cinki, yana baki abin da ya dace. Za ki ji yana wani irin nishi, daɗi yana kai masa musamman kin kasance cikin ni'ima. Ki dinga wasa da kan nipples ɗin nan da nonuwan nan, kina shafa cikin shi, bayansa, maransa, 'yan gwalagensa nan kina wasa da su a hankali, kina ɗan taɓa su. Idan za ki iya gurin kashin shi duburarsa ki sa yatsanki. Ba wai a can ciki za ki sa yatsanki ba, a saman ɗan bakin ramin ki dinga wasa da yatsanki. Lokacin burarsa na cikin gindinki kina wasa da wannan ramin duwawun nasa. Wayyo za ki ji irin kukan daɗin da zai dinga miki. Za ki ji yana ƙanƙame ki, yana sake cusa burar cikin gindinki. Ki gamsar da shi. A haka za ki gamsar da mijinki, ki ba shi kyakkyawan kulawa. Ki dinga sanin duk wasu hanyoyi da in kika taɓa zai motsa masa sha'awarsa. To idan yana cinki ki dinga taɓa su. Za ki dinga jin komai yana ƙaruwa. Za ki ji yana ƙanƙame ki, yana wayyo daɗi, har kiran sunanki zai dinga yi. Za ki ga namiji ya gama cinki ya rungume ki baya son ya fita. Saboda daɗi. Dama kin sani na riga na ga miki idan dai mijinki kuka kawo, kar ki bari ya yi zub ya cire burarsa. In kika ga namiji ya yi zub ya cire burarsa a gindinki, bai ji daɗin sex ɗin ba ne. Amma in yana jin daɗin gindin na masa daɗi, wallahi ba zai so cirewa ba shi ma. Ki matsa ƙafofinki, kar ki bari yana gama cinki ya cire. Ya ɗan yi mintuna a cikin jikinki kafin in zai cire ta. Ki matsa ƙafofinki ya zare ta a hankali, ƙafarki a matse. Har cikin ƙwaƙwalwarsa zai ji wannan daɗin. Ba zai taɓa mantawa da irin wannan ba. Zai dinga tuna da ki. Duk inda ki zai dinga tunanin yadda zai ya zo ya kasance tare da ki. A kula mata ta masu duniya.